ki. Kuma ina son ka ba zan kuma daina son ka ba. Duka dan juyo hakan gani dukan ne wannan. Inna lillahi da me ya buge ki da hannu. To ni ba zan tafi hannu rabbana ba. Na gaya maka ba na son ka ba na ƙwararka. Wai kai me yasa maye ne? Ba za ka daina suna ba? Ka san shi da ma rayuwa. In ka zaɓi kai farin ciki, za ka yi farin ciki. Dan kuma ka zaɓi kai baƙin ciki, za ka yi baƙin ciki. Allah sai na wulakanta Aisha. Tunda da so abu da nake so. Zini za ta kalla a cikin garin nan ta ce ba ta so? Lalle zan nuna mata cewar ba ta isa ta kusanci wani ɗaya namiji a cikin garin nan ba in dai ba ni ba. Ki ba hankali fa. Me zai sa to ne maka abin da bai dace ba? Kuma ƙawata ce kuma ka san ina ba ta shawara iya gwargwado. Ihun nan naka fa zai furgita min awaki saboda da Allah kai hakuri. A ga alama na ga take-taken kin fara canja fa. Kawacin mushe ne ke ai. Ba a zama. Wanda nake so ta so ni so ba na wasa ba. Halin mutum ya zama jari sai a yi marɗan ba. Cikin kuma ta ni har yau ban ga kamar kau ba. So da take mini baki na ba zan misalta ba. Mai yaudara kan soyayya to bai daidai ba. Mai yin agayi ba zai kasa cin makurege ba. Domin idan wani ya ka wani ba zai guje ma ba. Yau gani na rage soyayya a gona ta yi rana. Bukiti na gaba ɗaya babu ruwa. Kina can kina bacci a banki. Ka kasance maciyin amana ta. Kin ga yadda yake ji da ni kamar wata sarauniya? Duk abin da nake so a gidan nan shi ake min. Ko kula Aisha baya yi. Awo, zan maka ƙarya ne? To wallahi ba zan yadda ba. Ko ba magana nake da kai ba. Na ce baiwa ce ita. Za ka kawo min yarinya da duka. Ita kenan Allah ya bani. Kuma ta ce tana son ka. Na aure maka. Garin nan ne akwai magulmata akwai ɗan sa'idawa. Kai an taɓa yi maka ciya? Ke burin ki kullun ya rinka sabon ubangiji? Ai yayi abin da Allah ya ce ne. Au dama kullun da bai kula matarsa shi farin cikin ki kenan. Kai! Ya haka! Shi ne zo yake mana ƙaryan cewa wai barayi ne suka sace shi da kire ku fita? Ki tsugunna ki ba ta hakuri. Me yasa je kika bari na shiga ɗakin ki? Ba shine ya kwana a ɗakin Aisha ce ba kuma bayan baya kwana a ɗakin ta umma. Ke! Da kike soyayya? Tunda ma abin haka ne. Ina soyayya sai me? Ai da man so tsuntsu ne. Da yawo. Munafurcin mi ne maki? Ina soyayya da Raji? Ce Raji shi ya kashe yayansa.